ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قيوم السماوات والأرض وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. bayan godiya da yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komi, muna gode mai, muna neman taimakonsa, muna salati ga shugabanmu ma'aikin Allah annabi Muhammad, muna kan Allah sai da aminci ya tabbata ga wannan zababban manzo da Allah madaukacin sarki ya zaba mu da baci daya. Bayan haka jama'a albushirinku, muna kan Allah ya taimaka muna. Zan yi wa'azi cikin zabarmanci amma zan soma muqaddima da Hausa. Na farko dai kamar yadda kuka sani, mun soma mu yi wa'azi koko mun ci gaba muna wa'azi. Waɗansu suka nuna muna bamu da hanya mu yi wa'azi. To muna so mu ga nuna musu mu ma ganiyarsu ne. Gana aka haife mu. Wani bai yi sai hana mu wa'azi ba. Duk inda za a bi a neman takarda a yi wa'azi za mu neme shi. Kuma mu Gana aka haife mu ba mu zo ba foreigners muke ba. Ba abinda dan kasa zai nema da ba mu iya nema. Kuma yau ko president Akufo-Addo ya zo ya iske mu shede ya ce kun yi aiki. Saboda shi a sani, in makaho ya ce ku zo mu wulga juna to ya taka wani abu ne. Saboda shi Allah ka shiryar da mu da su duka. Ba mu ci kowa ba, ba mu zage kowa ba, mun zo ne a yi wa'azi a gyara mutane. Saboda shi hanyoyin da za a bi a samu takarda mun karbi permit na shekara 2. Saboda shi wani bai isa ce zai hana mu wa'azi ba. Saboda shi Allah ka shiryar da mu da su duka baci da. Ana wasa unguwanga, ana shashanci, ba wanda ya tashi ya ce me yasa. Haka ne ko ba haka ba. Amma mu da muka zo shi muka ce Allah ya ce annabi ya ce, wai me yasa za mu yi haka. To wani bai isa ya hana mu ba. Allah ka shiryar da mu da su duka baci da. Shi musulunci yana son kowane kabila ya yi ma mutanensa gargadi. Kowane kabila ka yi ma mutanenka gargadi, saboda su ma su gane. Sau da yawa in mai jin yarenka yake wa'azi, kafi nasuwa, kafi karban maganan da in wani yare ake yi sa. Shi yasa muka hada kanmu muka ce waɗanda ke unguwan Gamali Estate, Zabarma da Gawo su suka fi yawa. Muka ce to ya kamata mu ma mu bi su mu yi wa'azi. Ai in ba nan ba, Ibn Abbas Hausa muke yi, haka ne ko ba haka ba. To nan kuma saboda Hausawa yani mutanen Zabarmawa da Gawo ke da yawa, shi yasa muke yin wannan yare. Ba saboda komai ba, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Kuma lon Ghana in aka riga ka haife ka cikin kasa to ka zama dan kasa. Wani bai isa ya ce kai foreigner bane. Ba takaddan da kake da shi daban da shi. Ba abin da zaka nema ba zan iya nema ba. Saboda shi Allah ka shigar da mu da su duka baci daya. Kamanci da kukan diyan dan gama kawar ma haikul shi da kalin ko sabu. Bore kai yan bangai mo wazo ganji ikoi manino afanda. Ikoi min dai kulkanda. Ikso fo kaina irman kaka da irbore maga irma duki fahmanti addina. Ikoi min da kul fahmanti. Wa kai ka warbon te bore yan wa masu te susu ballahu kul war ya yau yanno
in babai in kage in ga nuna gana ce na amma har so ko go ga ganda kankan ni ya yaunu wone man tikal gazayannu ko go fa mai sanne shi wala wone man tikal gazayannu waran botte labi zaya ko madu kawar addina te matka ga himanda in ko mata inda shi kaman tun da kukan diyan in ga bai kan hunkuna in kanun mane boye sai wazo fanda fiye wazo a fanda fiyegi in sabu koyo din sai kam nin no fanda nan kan bore ga gana ka fanda ce cikulin na gana dugun diyante amma ine shaytana no ga cha o man jadi lokacin kul bore ga cha alfaka an ko no wazo ga cintin ne wahin suri duk bai yadda ga ti in furin fatta inna takaddata ine wa kai kawazu wani sai in kai mata inda wai kulsi Koma su dingan irgo chipsi handora hunkuna chipso a gwanda cini hinkano kadi kanta asibto jijini hinka hunkuna asibto chino ilma bai chipso a gwanda baga din wannan gaban masalan kaina chipso gwanda baga dini a ga hima ilma bai kan handu no kan ago handu ala hurmantai da ha iko subhanahu wa ta'ala ga nake inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra yawma khalaqa Allah as-samawati wal ard minha arba'atu hurum wala tazlimu finna anfusakum iko ide jiro wala la sabu amantika la handu wacin dihin kan handu wacin dihin kadini ago ira handu taci alhormante dini annabi Muhammad ane thalathu mutawaliyat handu hinza kan yan goga da kacar bandi kan zulqida da zulhajj da rajab ma'ana funanzam da chipsi da dadabbe wato dine rajab andu taci ne igon da alhorma igon da daraja ikwe ne fala taslimu fihinna anfusakum wal masiwal bontonye handu hinza dira ma handu taca dira yani bomin bontonya aga harama handu kudira amma handu taca wa a wani haramtara aga be ai ta ba boy go fam wala ko shiga fa bane wa farkan fala tajlimu fihinna anfusakum wal masiwal bontonya handu taca dira mana masu kwaikuta masu zina masu caca masu munafiki tarai masu shirku haikul kai si ba masate handu taca dira manti wane lokacin bakan handu wai yani handai kan yancin dimo a ga halal no a sai halal amma handu taca wa a zunuba ga beri kamisa handai hiti aja ma boy go fa wala ya dinga didi zulhajji wo chipso wo ijina alhamdulillah kan gase ngati amanti kala handu ta ci alhammantai din afalu in kanta baga cara kan gase ngati ikoi da a wani jirbuwai jina ikoi da a wani jirbuwai jina zabi kalama koi kimso hane ikoi da ikoi mo asize da harija santi wala ga zai da harija santi ikoi size da harija santi a ga zai da hagno kan wanda daraja wani sai no ane wal fajr wala yalil ashr wal shafi'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamul lidhi hijr ikoi ne wal fajr ikoi ne ga zai da al fajr ifo sai ne ko zai da al fajr zama al fajr wanda daraja zama al fajr jingal kulkan nigate a daraja man to alfazar wani jingal yamu bal annabi Muhammad ane mu'mini iga baino alfazar jingal yan lokaci ba ko kan didu ni mo alfazar jingal yan aga bisaniga mai heni bonsi
ogo fa mai sannosi wat kul kan disuno alfazar jingayya da man tidin da bo fo ganda alkawli no qur'anin promise kana halaka to 7 nima to habo za 5 matunu nima su bai jingal boy banda kabisa hankan hana go shino alfaga disuno alfazar to nima tiki man diko annabi muhammad ana bashir al-masha'ina fi zunam بنور الطام يوم القيامة أنا من أبوري كي ينجح حنك تركوا بيرا كوي كالفزر جنجر النبي نه إمي فرحان دي إلكوي نه إمي فرحان دي كان لوحاني يقول دا النور تمنتي كي قدر أن دا كفر الجنة إلكوي نه ولا يعني الأشي إلكوي ننجا زيدا تشيني وي ابن عباس أنا تشيني ويا kanga ko iseda ngati ifo ngati chimso wana chini wa yawo kanga info idi ko iseda ya dinga agwanda jerai din ko do wodin sela zeda ko fa mai sannosi ago a wana baga charai hinzan tara annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam ago sai mane wa fargan وفرقا أنا الله أكبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنا هاي فيكاد النبي أغجي هارون نعم زوجي تندك أجل سكي شربندي ولي كي شربندي ينو ورابو بويفو نو بويتي نهاي iko min da hukun kai bana ita canta annabi muhammad ane goy kunno site ba hali kato ikoido kato jirbu way yani jirbu wayo goy kun sino kanga te ba hali ikoido kato jirbu wayo sahabai ne kwadi ya sallallahu alaihi wasallam sai wala jihadu fi sabilillah ba jihadi babu matanga mai kai fandara asitobo kan ne kai gana jirgo ya wara iko diane wala jihadu fi sabilillah iko diane ba jihadi kan boga tan kai fandara asitobo kan boga kai gana jirgo ya wara illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali ولم يرجع بذلك من شيء النبي نكتي وكم فتن دين فندو دي فتن دين المنو هاي زنكي دين ودجي النبي محمد أنا كتي وكم فتن دين المنو نفتن دين فندو نكوي كتنغم ni almano man yekaka ni fundo man yekaka to ni sufurano ga saban da bokan gogo koi gana jibuya wa ga visa manti jirbi kai na yanno dine ilkoi gana yammo haikul gara jingal gara me hau gara hajji gara zakka gara nafila gara qur'ana chawyan gara ya dinga bokan gogin koi gana jirbu waya wora dinga me hau no fanda go ferante dinga sanga no fanda go ferante ninga qur'ana chawyon ferna fo go ferante annabi ne ni koyo gana yamo haykul sitora kan bo kan koy tangam ninga fundo amaniye kaka ninda no ga saba sufure yalinga talibe ifo no go gabatu alman koy ne ifo no go gabatu gabi koy ne ifo no go gabatu hay woy bo ga ifo no go gabatu mo ma istighfar bo bandi mo ma haylala bo bandi mo ma la ilaha illallah bo bandi mo ma qur'ana chawyon bo bandi susu allah kul masarika har hando wo ga te kabo ogo fa mai sannosi ogo ga faham ya wani o ce bandi mane jirbai wo kan bo funan zambi mane bo buru ogo so na tolo si so na te landi bune ne go ga tiwaka ha wani mace kuce sanninu to kuce sai da sanninu alaga da sanninu manti fulan no manti zarmanu manti ga abubuwa ya diga man
ikon boyen dirga ya dinga nidi idu itaji wala idu itaji wala man itaji nidu iguwanta iko subhanahu wa ta'ala ana zali fo dangara kan zaro dini zari kulkin kwai taka indin yara zaro din no bisa kan je arafa wana zaro zari kulkin kwai taka arafa zaro ga bisa mafahamu ai ne zari ai man ne ci da ci no lailatul qadr in ka bisa ci kun ya ni no man taji da zari no arafa wana zaro in ka bisa zari kulu hai arafa irkwai ngare yamo inga kabisa irkwai ngare yankulu khairu du'a yawm arafa annabi ne gararo kabisa garari kulu inga ta arafa wa nazaru ane wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir annabi muhammad ane garari kul kan bisa arafa wani zaro wani gara ya mun ka bisa annabi ne gara romo kan bisa garari kulu kan nan da annabi ya maici ga ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir goma bo bandi arafa zaro hai idan ta arafa zaro hano da hanano malaika jibril zumbu annabi ga ane annabi se hun kuna arsila matarai timme ato hun kuna arsila matarai timme ato zabuyansi tontonisi a wasan bude wai san bude me hun kuna arsila matarai timme zabuyansi ara tontonisi ara albofoka sayyidina umar dokan yahudancenu alborane umar se ayatun fi kitabillahi taqra'unaha law nahnu ma'shar al-yahud nazalat lattakhaznahu ida aya fono zumbuwarga wal aksilami da dai don diddono aya zumbu wal gado aya zumbu kalma hanodin hana zaro te jinga سيدنا عمر ناسي آية فونو أننجت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا آية هو أنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سي كنا الدين تمن دارنسي أي دارنس الإسلام تريمة الدين سيدنا عمر دي والله أي قبل هنكا هني نزمندي لو كتشكي نزمندي الزم هني نزمندي ala sai dinga yambanda annabi go arafa batamara ngani ne zumanti ya ni gadini jimbo ya wo rano ila adina tumandiksi arafa zarum hey ago abaga charara annabi muhammad ane hano din hani arafa zarum no kan malaikai in kwai ga wani sai iga a ga fomi ga da kwarai kai yadda can ku bai ba a rafa wani batarara hajjaji alhaji kan yanga kwai hajji kan yango hajji so hannodi a rafa batama a rafa zaro hannodi hannu bora kuli ga can ku bai ban kare fo yadi ma'ana bo kulu dinuwa biliyoniya no nigin mota jisi mini windo jisi tafa dawo ki ga hau dino wai bono hijabu ko no go diga hay kursi niga ni go ga kai bata ma kware ga ni ga imanda mane buko bo miliyon hinka hi go ga kai dumi isi alman koy ni bai isi alfaga bai isi talka bai isi godna koy bai isi naranja bai he ko mane malaika si wo go nei ta mai wo kai yan funu non gu dumi ra hi go ga yadda ce ci wo she da kana yatti ka asiga jibi waya wora wani so bai sai
ago annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana sunnara arafa zaru duk wani chaba ba ni mana me hau matka ga himanda arafa zaru duk wani chaba ni ma me hau nika sin kame hausu ba isin kame hausu ba si isin kame hausu ba si yati to duk wani chaba arafa zaru ni ma me hau arafa zaru mo asaban da kana asibto kan gogaka man ci suba asibto wani mane hunkuna asibto hino asibto arafa zaru igabani matun da me hau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabai ne annabi sai duk wani ce ba arafa zago me hawo ifo duk sai ara annabi ne mannan zunuba kullu koi ga yafa haran zunuba mo ikoi ba yafa ransi zai fallan me awadu jiri hinka sufure alfaga bogana ngal bisawaga o man tuwisi bogana ngal bisawaga o sina ngal bisirga gwamni bambatan wani sa alfaga ne ne hankul shi na indin yara kan gado ka to arafa ne hawo zama su fara sun bai sai arafa zagi a wanda me hawo duk ma hagwai kun sai ka kwanna alhamdulillah illa bai wodo ga nai gobo sai wai na mun bo lokaci ko ko sidiya ai cin ga dinga banin bai kan mai arafa ne hawo a gado kai ka me hawo dan ganin shan wani maliyanci ne mun kuna cin alfaga din koy daga mali wal Niger niga sai ko dan jiza ni gogo ko somda andin ka kabe sai godoji da ba tuna lula mun bodi disin ka be na gona kan nisi ago a wana bagachara jibuwa yawo bagachara إخوة نجى أيام معدودات أيام معلومات جربيا كي يجي بي ليشهدوا منافع لهم ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله على ما رزقهم في بهيمة الأنعام على ما رزقهم من بهيمة الأنعام إخوة سبحانه وتعالى عليه ليشهدوا منافع لهم هجاجي إما دوكا سيدا نفاكم كو إسي حجوا إما كويا ما يوفي الله جربيان كي ينغتي جربيان كي جيبي يعني نغا إما ني جربي وغنى بغتاري تو عليه ما إما كو كي جربي و أما سكوي يا چيني wa ima kokari kin gai ibada ce ima kwai gana alfaga masidangan a gwanda za a yi beri kwai ne kan cikin garo hane duk kwai duk taba alhado nga cikin garo nga mo cikin garo hane baga carai beri no annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai madina a saboda yahudancai igon dinga cikin garki gate jiri ka jiri annabi sallallahu alaihi wasallam ani se ikwai na ban mai aranse fila fora a saban da ansar madina borai ikon da jingar kigate annabi ne ikwai na ban mai aranse da jingar kaina dibero kan time hawo jingaro da jimsis jingaro hirma bai aksila bai sin da jingar kulkali hinka hinzan tasino kadai juma hane din na da nabate hinza amma asin da wali yani asin da birthday asin da maulidi asin da ya ci ne wanda ya kulmanta addini ro ai shari'a sabai wa kan shari'a gaba inga ta aksila ba tarai inga tifo inga ti jingar bero da jingar kaina to jingar bero dini inga mu baga tarai bambatano annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne huwa iduna irwana jingarono ya irwana jingarono ya dinga ago a wannan baga tarara jingawa hadi annabi ne ngayan da hanyar wana jirbiyan no da hanyar wana lokaciyan no hana da hane duk subhanahu wa ta'ala nin chaba chimso hane za waina kan niga sintin kakabba niga sintin kakabba Allahu akbar la ilaha illallah
Allahu akbar walillahi alhamd ya cinno ni gati ka kabbar kalma koy jingawodo kalma ye kaka alhad atinno jingawno atalata jingawno alamba jingawno alamba hada zawaina kan alkamisa jingawoban ya dinga wanda ga tawani kan wiza jimso wo jingawo jimbita jinu ogo fa mi sanosi jimso a jingawo jimbi magano itaji alhado hane da atinno da talata da alarba ayyamu tashrik nora nima bai kan nin kan atinno hane alhado hane mandu chips atinno ni koy habo nika nidu ni million wai mane ato million ko wai ga te chips no ma koy kadai ma chips nin da bara kan chips alhado hane nin da nya fo ba fo nin da kun so fo ya dino talata ya dino alarba annabi muhammad anajin baiwo kalana yan karkabban annabi ne ganci in mai fo in ma me hau kalana yan kalkoi be randiya dino la hada de ko nin taba hajina kan boge te inga ti boge nyumai no nyumai yammo ibada nyumai yan man ta al'ada nyumai yan mana man ti safun nyumai yan no nigati diga ba diga na al'ada nyumai yan wote wata ne masunna nyumai yan wote ba kiga ta na ba nyumai da wannan no boge nyumai da imama jin wal ma kokoranti din nyumai kaban ni min banka ga su banan taida basu dinga mo za asibto hane kan waina kan alhado chino isin da koi kulka kampanya Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi alhamd Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi alhamd ogo fami sanosi daw mo biye kabo ya dino ni ga tunda wati kan mo biye kabo min mayo gayi annabi muhammad ago sunnara da me hawo wani cimso hani a ginga mayo gayi asinga asihan kadai da kai kabon jisi aye kaka wato din na gana yani ngani wani mil mayo gayi ni singa ni sahan kalwati kan ni kai kajin gaye kaka wato kan ni ga fatta manyumai matalam ni ngana gora matalam ifo ni ga bonata manyumai matulare da annabi muhammad ane hatta wai borai imanan imakwai jin banji sodo mana imakwai idodo wai borofo wa maki hadisawo wai borofo anan koi diya sai hai koi diya ihdana la tamliku aljalba fa kayfa tasna in wai bora kan sin da hijabu kan na fattaka koi jingarodo mata nagate don da yin da dinno yane tani kulsi zama sirda wannan jadi no ga fata wannan amma annabi muhammad ane li yulbisaha ukhtaha awana wai yani awana beyo wala kaino wala nyeizo kan wanda hijabu amano hijabu amadan ma'ana sanno mana wai borda sin da hijabu asifatta wai bo da sin da hijabu asikwai hadu askwai wai askwai chabe askwai hije dama ninga ga amo kul la dabu isidinan kul fondo kul sasa mafatta ogo fama sanosi fondo kul si ama fatta wai mo makaka talam kamma jindai go tare jinda go tare aminga bondu ma kul penti mayo ma cire be na mabi alfaga dinna fonnai taxi ze rano niti dinne taxi o sex ngamo kai adiga bayan kasino taxi yi gaba gumo visa wai barawo man tinu wanda no inda wa kul wanda no zama wo kani ne ni mati nge ne go gati adiga man tinu wanda no ni ikul wanno e jinda dina amana hagum ai mati yani to go gati ya ni mo ni go dia ban bai wago famwana wadin sa annabi muhammad ane wali yakhrujna tafilat wal boydi ga fatta ima fatta talam sinu tafilat ngati way bala hijabo kala ganda nan kudni sidiya
ana matka wato ni didi wai boy na hidabu bi da kalgani mane khawari jaino amma ta da daga na hamo sin abo gaino to no di wai inigse in kan nodi o si ga fami sannosi ala si ga kanu to ilma kai wani ce mantuma mata ta no bo inda nin talino ni mo fa jinai no guno ma nyumayan no guno ma laiti bin no guno ma wata bin no guno ma ne ni wanda sai daga fata ma hidaba ma ninga sai daga te ani te zakami ni te tolo mi annabi ne su fa aljanna zam ni stance ni wanda ka ni stance o kan su stance ni ga wande wai wando imane kunya koino amanga da albo ino go ga sisili do kan kan ya hauni ni wande da albo wa ne go sisili do kan ni wannan da alban wane no go ga fa kai gurupura ya ila na wando mai kai kinse nan da ai mabo fa kai ikon makanci wodin sabbai sai annabi muhammad ane jingaro hane wai boy makai iji nya zai ne makai hey ane hatta wai boy kan su jingar makai idodo amma wati kan jingawo to imamogi jingawo wati kan morai goga gara imafuwa jamara ngai moga ne amin albarka da borai gara ya momadu kala biga amma bi shakt man taga fattano ka kai ka borai fitina koi bo ma fatta amma holland ta amma ta muku kudan ama tulare dan kan da bisa awa fodin ka ga ne filana no bisane aga dero mo agoga cingom nga bando di goga koy jinga godo Allah ni siga jinga aga dero aga koy ngamo e fe yino ya haji yaki yi chawo ce na gode koy wanci filana wallahi baba dai boy da ne boy kun mace ni ho aljannati wadi liman ho aljannami orgo famana wani sai daga fatama Aisha annabi Muhammad a wani wando annabi ta kasi a manigai Aisha di wai borai goga fatta jingare ani sai wanne ya ane wallahi talamo kan wai goga ce wala mon kalai wo kan wo go gadan ka kajin gare da dai annabi ga funano don wallahi kal ayama ka karan ganji jingare kayan da gaba kan ina bani isra'ila wanda ikan jingare kayan wato dinu yabo hijabo na yabo wato di gai hijabo dan fa sahaba ne ingai ka kajin gare ingai bacin kai ka ban mazagu madi wai borai kulbi ni sinu wanda bai iya an cinga son bini gonni ngai wana mudun kan kaman tafoki gada oh to nin noci ama kankam wallahi din na guna hay kunno ni goga tiya ga mata kana ka indi danga no ni goga tiya din salama sai ce me ka gani ai baka ga gomi ba to wani ba dai fa no ni ga bai bace annabi muhammad alinga fuga jahan inga kwai bene inga di jahannamu kan ga di jahannamu inga di wai boreyan kan wai boreyo ininga se ni jamanu kai ka ai na borey gunai man di borey dindumo ai jama'a ine ni bandani ga ka sabe ne wai bo fo dumen no annabi ne kasiyatu amiyatu ma'ilatu mumilatu urusihin ka asnimatil buhtil ma'ila annabi muhammad ane wai borey dini kasiyatu ina ban kare da amma aliyatu ga ko ni go gatara subhana annabi yace kasiyatu ina ban kare da amma ga ko ni go gatara ali non jaji guna mali esteto
wai boriza no ni ga kubaida daman ci saboda sanni na tani sai shi bai mo bi ne ni sai gaida no ni ga ne bumbo ke da su wani dumuci ta di non manta to ko min dai kulkanda da wai bora ga kwai jin garai da dai talamo wa dumo na ga te ka kwai jin garai a masu kwai zunubi na go kwai samu kai boy banda da fo mo ji kwai jin garai boy go jin garai liman mo go ga kutuba abinga wana fono no ku doke ni picture ku send Facebook ku send YouTube foto go sambu ya moga sa'an ya cin din kwai Facebook wai bari zabuna da sata abuna kan diga di Facebook ko ga kon dinin sa al-salama sai no ni siyarta da ba dun ga wani ABCD a wana son kai Facebook na ga fi wani sai hayi wai ma dinga kwai idodo ma kwai kan sufurai no go ceci manti yayi no go kadani mini hijabo na zabe na karganda nan kunni shi diga alfaga diga tira moso tiraw manti ninda alboreino makoy ka goro to yadi ngoni mo alboradin koy makoy go gonji solo digo gadi mo mo bat limam da ka hajjina ka ga sai boye ga tingawu digo da limam fo kan di ka go kutuba no jina ima fi sabilillahi ta wato di macinka agote kwaro wala agote ko man tuwai shi ko bida ano aman tabbati annan manati sahabai manati hajjina kai ga sintin da ga tiga jinga wato di makutuba dai sintin ka ne ga jinga hada ga kutuba kuli ga tana kan ba ma tana ni wan sai no an tuba fo sai amma annabi sunna ga tema gora ma hanga da kutuba si magoro mahanga da kutuba ban limo mo ga magara zama alfaga ide ido mana mane goino ilkoino boreitan hano de hanno borei goga kakabanan dita borei jingal ime hau isarga izaka mane koine to ilma chauku bayi bata mara ay maram bana ogo fam sanno sona ari gama goma danci ikon da morad limamo magara borai se sunna ngati borai maka jingarai da wasi masuban mo limam kan diga ko jingara bande son wo zamano man ta dine ne go tego doga nei nan kan ga doga nei no irga kai adi no man ta dine go tego doga nei ne go ceci so ya cin di mun kun da ya cin dai ne jingawo da ne ga jingan ai na payment ta ne ga jinga wallahi bo fo ga ne ga jinga ban da zama nan ku fo ko yanga bo alma jadi doga ne si boga gunano addina kan borago ga te wodi no annabi ni mate dinga no annabi ni mate babo kan no ni ga gana daman tu wodi no annabi te matkul kana bogin da matkul kana te jama'a da bo sa gana ogo fa mai sanno sora dali ma mo jenga kaban iga babo makai kaseda chimso almano wiyamo matabbatar da limamo jindaka ni mo koy huka jindaka ne ay goda sannabo chimsobo kanji chimsi annabi muhammad ane jingaro hali goy kun sino kan annabi zagate kan ga to kurmuniyan jingaro hali goy kun sino kan nigate kan ga to ifo kurmuniyan mana chimso kan ni dai hay kun sino kan ni gate kan gato hay ma kayando hani annabi muhammad ana ni chimso dini annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ai wasi ge bina kananci Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam
mata no asiga teno nyame boyno de wala asiga kanuno asi kanuno ato bani ko se zera mane buko yan ko sibani oti isbawot iko mata inda wa kulsi annabi muhammad aleka yando hani ni chimso din kan niwi aga kano dinga hillai dinga ko dinga hamno amane iko se iko ina yiwi ni sabbai seno mai no fondo barakan da yiwi ai ma kon sai ma da aljanna Allahu akbar ko sai ma to ɗan a wasu kan da ne wanda si ne a gomali wanda sai si chips mai sai ne ga chips a goga ta wala si gati ni si sunna ba ni mani hiji din wanda alman chips ga wajibi ne ga ba ni hiji ni wanda si ne din wanda alman chips ga wajibi ne ga hai dinga hin ma chips dai ne ma chips dai mali wado famo annabi muhammad jigu fo kan akwai haji hada ya kaga wi yo fo zanguno annabi wi yo fo bagje zangu mali boy Sheikh Yusuf yo to magje sefa yo to magje mari zamu ganda boy to ni ba san magana bora wala to ni ba san zamban waye ji da zangu canji ko yo mana zamban waye ji da zangu ma jona ko ku dinga goyo no ni za magana bora ci sa ne yo ga to zamban waye to waye zamban waye ji da zangu ma jona ga yi ba ci shi miliyon iya zati kwai kani ha 35 miliyon waran zacin dugu sefa miliyon waran zacin dugu sefa sidi mai dana ga te biliyon for da ifo 3 billion to ma annabi muhammad 3 billion 150 ngana dan kaifo ka chipsi ifo no wala ga chawandi da agar chawandi visa da bo gonda bon mate oh da chipso to ai baba da ji mahmuda man ka ho Allah ja zamanin ka da man ka don ga tebi da ba ga da humi iko ba da kada dabo gonda mahaudai mafeji dai mahincin dai akula iko hinna sai mace ba iko ni no wa famana o iko no ni no me zalika fadlullahi yutihi man yasha mafeji mahawi mahincin wi da hey ba ba ga gono dinga wi ba wi amai manci ba na sa ana mai sanno hansa da so da Muhammadu Makka da goge baba gai ai mana mana wokan hadisa ga tawani visa ni koini ni no hina da chimso to matabakil koini no sai mu kuma kunu no go singa ni wanda singa ni zai singa ni bumbo singa mati mai jini biyan dindiya manasin da bani do asiga kumbuli مسجيات فأما بنعمة ربك فحدث فكاي هندا فتام هندا وموت هندا ويبور هندا هيج كيف وصل ما تلوك فتامي سي نمن بوغايمي نين بومباتومي فكاي ولا با هيج جنس با هيج وصل فتامي انا ما لا لي بوغا فتا ai man ne mai hijifa ikai mabaka gisi haifayin godo kai na teno bombatiyansi
nimin mon batusi annabi muhammad bodi haikate wala dare gani mo di gwanne hina nin kan sinda dinga hin ka afo da feji no da hincin no da hauno ne ma chipsi wo annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ane chipso hane goisi kanga te ba hage de koido ka toifo ka to kuri mun yamo fatibu biha nafsa wa ma miskina ngayanti wa ma sene yan hiji wanda sai si chipsi a ba mana hiji chipsi goni bondin wanda hina ba mana ni mana cina da chipsi goni bondin wanda hina amma nin kan sin da jinan da banda sin bonta bandi annabi muhammad ضحى بكبشين عقرنين عملحين ذبحهما بيده فسمى الله وكبر الله اكبر النبي محمد اتمسي دغاوي هنكا عملحين عقرنين كان يمن هلي بيريان iga kwarai biriyan goyera ani widinga kamba ane bismillah ya allahu akbar ane wone asufurama koy indai almaya daiga ana wi ihinkanta ane wone ama koy sufurama koy indai tomo taybo kul kam manduka timsi ngane aygo ga timsasi ya dinga dinisinda annabi timsi nisi dinisinda annabi timsi nisi amadin banda disi boy kanye timsi se adin banda din timsi hamo igabani ma fefeye hinza timso hamo ma fefeye hinza afa ma sarga neo sarga kadai tarkai wanga hisu o mai ka ga akwai na alman kwai ne shi zama matokan annabi ne in masarga di mantiyadi ne goga sarga annabi muhammad alayhi inna allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutkina in koi ga ba wa rabo fo kudda ga goy ama goyo bogenti tim so hamo dinga bo ga no ni ga ni hannun ibe kanga la kalo kananti amma talka agoga goro izafo wonderful is a itu ba one cd sasi ima yi kada se basi zai kainiyo wai baba ka ne ya no mana basi kam boga hika ba kon il ko se nina lakalo tunandi niye ka duku itonto ase wal dai ni sangada amma misali gono goga gogo iza wai cin da hinka ba da rasino zan kai ga mai baba da si cimsi zama zan kawo shi bai baba sinna ine zan ka sai mai ka bisa ba kula ne baba mai ka ga abin da ba kula ne baba mai ka ce no da ba kula ne baba o kan zan ka ga bai no zan ka go baba in si cimsi no mana hawo mana fejo ani ga so na kala feji ce foni da kai ne 100 Ghana Alhaji Abdul Karim kane yin nowo feji cha ane ko na 100 Ghana wo imate soyi alfaga binanga kanu wala sikanu aga fan ha wala sifanga to in ko ga fan haka bisa borawo man ci dole no din chipsi kan dimo bora kunno aya da bora han ne hinzai ta ci iguno mino yi hanno amma feji ce fallon bo waranka imadu paranti fo kadan basi za kaina wakanda filani sai wakanda filani ko ci ya ga kwara kulwin da goga hamfai dinna gona ma bisi bisa feji cifu odini man ji sunna no man ji adino annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mati alfagai da bare kahu aljana kan diga te ni ga nan wo foga ne a me ga yamo bo kan da chipsu ba ni ga chipsu ni si chipsi ni gwanda ni sinna ni gin mayo ga yikan makoy jin gawdo baye kaka ni go ga koy ni ga kabban no kan ni makoy din go ka annabi ne fonda kan ni koy da ma ho charo kaka
fonda kan ni koy da ma ho chawo kaka din ka manga dinga banda kul ni kabbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi alhamd kabbar yamo kabbar yam kulki ni mate in dunyara isace jama'iyya isace jama'a o man fam kabbar yam kulki gate isace jama'a limamo din ga kabbar ni gi faman ni no kan sunna nga cikin gaban da kurbo yi makabba amma limamo ga subhanallah boy ga subhanallah walhamdulillah boy ga no wodi na man tabbati annabi manati ko fa mai sanne zola ko ne wo mo ko hongu jibai wo mo bai agwa wani baga tarara jibo ya wo na baga tara ago ara wasu dingan ajirbi iya hani wala jirba haqqo hani ngati ayyamu mina wala zawo no ya hano da hanno ba ga anniya haukan ga hajji hano da hanno hijjaje ga nyumai imane labbaik allahumma hajjan wa imatunu imakoy kalimina wa imatumina jirbiya ga hana imakoy arafa boy matun jirbiya ga hana waina kan yabo banda ima bisa ka koy muzdalifa ima kanino dini ima ye kado kaka mina ima koy no dini wala mane ima jinga ima koy ka shaytan chatu ima koy ka tawaful wa yani tawaful ifadate ima ye ka kanimina imma bo fo mate jirbiyinka imma bo fo mate jirbiyinza wone wo inga tikaina kai hinka nyom tuwo se jirbuwa ya wa kai ka aljanna ce ci inga ta su ga ka ni sino dani no man jadi su ga inka ka ni sino ani ma ga tinasu in masiyadda lokacin wo ma bisirka kai na kin cin ko talin ma mai mo goida in wana ta na iko min da wakili ya fande an gama cikin ciwon sai in sun wazo kukanti in ka daino in mane boye sai wazo asintin kala o kinga ba wanga wa magana cilin da zai in koyi mahura inda munafikai gami in koyi mahura inda munafikai gami in mabai boye si ba in amma din ne ko tebo ga in koy wo gaba yi ani no non tati tani gawo ga kai in mo fonda kul kin ga gana kan gana wazo ba tabbata kul ga gana fonda kul kin ga gana kin ko di so do ina sai irka nin no ne ga wazo ane bo kul si wazo gaji matini tu Muhammadu Umar bo kul si wazo gaji ne no mu filana ni go ga wazo ana manti in mai gida kun ba Alhaji Mahmudu ga ina isa ibaba no ya ana ni babu na ne to ko wasu ina sai su ko wasu ya ne ka dai din no payment din no takata wani sai no di in ga in man wasu takata no go ga batu ma nexi ko bata inda wa kursi ko mo na de fi in ga yi ni dan ko subhanahu wa ta'ala ga tabe tete ando bananta da lo mo go in ga yakakani wago solante wakango solante mana Allahu akbar masha Allah bande ye yansino wala bande ye ngolo bande ye yansino ine ballaga tugi ku mo san kufa wato na jibe ana ni sema ya sawu ballai ma kadai ballai ma ya fiksi ai salamai daga matkan wa cikin lokaci boye shi goyo asiba kala